Ya min raina domin magagina ya zo fa babu sauran cuta ba ko kaɗan halin kunci matsi da tsabar cuta. Lahale iye yanci ya samu babu sauran bauta. Lalle kuwa mun makamar haka zuwa wadawa. Ga fafa ƙaruya an kai su gare mu yau muna walawa ayi walwala ka faɗe shi fa sai in ce kana ɓatawa mu za a wasan barka domin mu haliki ya fidda mu cikin azabar horo. Nizani wataya iyo fakar rawa ta 'yan birgewa don jarumi ne ni a rawa ta 'yan cashewa watsi na yi na sadu da darwa domin wuya yau mai bi sai ya zo mu ɗan bambanta. Lalle kuwa mun makamar haka zuwa walawa. Bitar da zai yi a jajjafe ku zo ku ɗan saurara sai dai ku kash murna ta an rage ni in kun lura zancen da ne a fahimta san ban da tozali cigiyar bege na ke bidar badawa. Nau'in aminiyar da nake fatan mu'amala zan furta ni sai kuna mai kyawun ayyuka hali da nagarta ƴaƴar gidan datta ko mai kyan idaniya in ta lumshe su sai in zamshi ɗewa. Lalle kuwa mun makamar haka zuwa wadawa. Burin kasaf in ka duba akwai fa mai tushe shi bi ma'ana yar nan da take a gefe mai kyan gashi abubuwan da ka zana kai har tana da ka idan aka je gare ta kai yau dace. Aha kuwa wancan ita ce nake mafarkin damka na gaskata mai kan haka dole ne na ɗan dudduka ƙerairiyar yarinya ke zaki agaza ki cikan buri ki tallafe ni da ƙauna. Ke ce aminiya ke ce zahir abar yabo mai suna ta so ki zo ba har gowa ki ji kalaman kauna kaunar ki ta cika ruhi ta mamaye jiki ke ce farko gaba cikin mataye.